Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin kasidima da zarar mun dora. Cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Abun bautar mu kai nake sawa rabbana, ilahi la'ala ka ƙara bani sani ko ina. Na tabbata a cikin yabo baitoci zan zayyana, ka faɗi marahatina fauziya ummuna, ka bani abin da zan faɗa na ce faɗi mazahara ce. Salati maƙurar ƙurai salatai gabi guna, likashi ga kairil akhyari annabi imamuna, halil baiti yan gida sada sahabban mai gida, sharifai ƙaunar kuma na gane wani sirri ce. Soka ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirri ce. Aya maula ya shehu tijjani a gaida kai, jinin annabi ta sharifi banda kamar ya kai. Aya gausu madogarar mu in ya su mai kasu da kai, barhama ai kai dai ka kai inda maza suka kasa kai. Na kaula ni ta mu je gaban ka nake kasu da kai. Fitilar da ta haske duhun mu har ma aka san da mu, bababun su Jamal shehu kai ne ka fito da mu. Aya shehu Bashir sarmadan ƙara sanar da mu, sirrin nan ka naɗa mu komai za a yi ai da mu. Cikin halalar faɗi mamula ya kasa na yi fice. Soka ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Kada yau ma gidan da aka yi wasu farisa, Batula ki kira mu zo gaban ki duk mu durkusa. Mi ta kirarin girmamawa a gurin mai isa, ya ni'ima ya munisa ke ce ta sama isa. A yamin tuna isu ban abin da nake so na ce. Salamu ala kausaratil asrar anisa, salamu ala ummul kurama iya kalisa, Batula kila muni a duk juyin zamani. Ina zance na akan kikar ai ce kuce. Soka ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Ya madadi ya sati da Habibatu ya ummuna, auratil insi ya ji kanyar Amina, mamar sosai ni son ku dole ba wata magana, dan duniyar ta kuce lahirar mata kuce, kuma kuka ce haka ne ba wani mai binkice. Soka ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Girman sara'u yan uwa girman da ne, girman Mahmudu ko kutini na Allahu ne. Ga Allah ga Rasulu ga Fatima gaibu ne, ita ce sirril ula ya ta cikin la'ila. Duk wani mai bincike ba zai san ki ba gaibu ce. Soka ta cikin ɗaci Batula mata gurin Imamu Ali sirce. Ba yan uwa domin ta zama kurman baki gagara ganuwa, misali da sufarta da annabu baban kwantuwa. Ta zama shi ya zama ita ce da ya mafita, wallahi da gaske nake son Fatima ko zan mace. Sai biyu na biyu Fatima ki zaman garkuwa, ki share hawaye da na kishi na ki bar ruwa, tausayin kudatun
ta cikin dace batula mata gurin imamu ali sirce ya sayyada tun sa'il alami na musina ba qurayshiya uwar kowa tasirin masana zan yi ne na burge kishi nake so ne ummuna tintini na sallama ke na baiwa ragaba ki sha mushe ya batulu komai nisa na ce sai da babanki kuma jakadan Allahu ne komai kuka ce haka ne babu batun iya ne shiga da lafiya diyar rasul sirrinsa ce soka ta cikin dace batula mata gurin imamu ali sirce siddiqa yar sadiki kamar likita sharaba maimuna ya zara uni sanki na so ki ban domin darajar hasanai da komai na bida aban muradi a tsakanin a ƙaunar ku na shi ni kaf yana na kirin kasuwa guna don me zance firge ni kike yi sarauniya mata kun ali ƙaunar ki nake yi habibiya mai jan hankali ya firda wusiyar teminni da ke mito zali domin darajar munzali mai haske mai walwali ki yarda da kalle ki komai kika ce na ce soka ta cikin dace batula mata gurin imamu ali sirce kamar ne nan ne na so na huta a yabon gwana diyar dan abdalla na cikanyar amina mai yaban ne ce fadma ta kwarar momina mai yabo ga ma'aiki cikin kunan na kashe